أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu ta duniyar mu a yau. Muna ba ku haƙuri kasancewar da kwana biyu ba mu ɗora shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka ba, duba da wasu ‘yan tangarɗoɗi da aka samu, amma insha Allah a yanzu mun dawo aiki ka'in da na'in. To muna sake kira gare ku ga wanda bai taɓa kallon mu ba a wannan tasha mai albarka da ya koma ya yi sacin duniyar mu a yau, taskar magabata. To sai ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye a lokacin da muka ɗora. Akwai ma'ana tashan mu ɗayar kenan, ‘yar uwar wannan Ansaru Da'awati Sunna, ita ma a koma a danna subscribe da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu kai tsaye ba tare da wata matsala ba. To muna muku fatan alkhairi. Na zo da sako guda ɗaya. Duba da cewa duniya ta ɗauka abin da yake faruwa a jihar Sokoto, cewa akwai wata la'ananniyar kafira da aka samu ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma mutane sun ɗauki mataki da doka a hannunsu. To wannan ba za ka ce ba su yi daidai ba, saboda me? Al'amari ne wanda an yi shi an sake yi, an yi shi an sake yi. An samu mutane sun gaya fiyayyen halitta magana, sun zage shi, an danka gwamnati ta ki ɗaukan mataki. Mutane sun gaji, sun kawo wuya, ana taɓa fiyayyen halitta. Musulmai suna ganin ƙimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da komai. Za ka iya yi musu komai, amma an ka taɓa manzan Allah ba za su iya haƙuri ba. Saboda haka suka kama kafara, aka ƙone ta, aka kashe ta. Saboda me? Gwamnati ba ta ɗaukan mataki, hukuma ba ta ɗaukan mataki in an kai irin wannan kes ɗin. Saboda haka suka ce to za mu ɗau doka a hannunmu. Ban ga laifinsu ba, saboda me? Ya kamata gwamnati ta gyara. Idan an samu irin wannan kes ɗin, idan an danka musu ɗau mataki, duk wanda ya zagi manzon Allah hukuncinsa kisa ne. Wannan shine a doka ta komai, har ta kafirci ba ma ta musulunci ba. Duk wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi, wannan shine sakamakonsa. Mutane ba za su iya haƙuri ba, a taɓa manzan Allah su yi haƙuri, a zage shi a sharfa taifa, wanda mai mutunci ba zai yi wannan zagin ba. A ce musulmi ka zagi ɗan uwanka, abokinka ko ɗanka, kai masa irin zagin da ce manzan Allah, to wannan baka da mutunci. A sharce tsagwaranta. Sai shawara da nake so in ba al'ummar mu musulmai masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku daina yaɗa wannan bidiyon, yana yaɗuwa cikin al'umma. A sharce tsagwaranta. Wannan yaɗawa barna ce. Idan aka turo maka ka goge, bai kamata ka ringa yaɗa, ba daɗin ji. Din mai imani in ya ji wannan, sai zuciyarsa ya ji wani abu wanda yake tashin hankali da ɓacin rai. To don haka shawara da nake bamu shine, saƙon da na zo da shi, abu an riga an zartar mata da hukuncin ta shikenan. Wannan yaɗa bidiyon da ake bai kamata ba, da boys ɗin zagin da ta yi na ashar ɗin, mu daƙile shi, mu daina yaɗa shi. barna ne, yaɗa shi bai kamata ba. Yaɗa shi ka yaɗa wannan ɓarar da aka yi kenan. To ya kamata a ci mun daƙile. In an tura ma ka goge. Kuma waɗannan mutane Allah ka karya su, Allah ka bar mu da musulunci. Muna nan akan musulunci, za mu iya ba da rayuwarmu da komai namu don kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, don kare musulunci. Ba gudu ba ja da baya. Saboda haka muna nan kan musulunci. Allah ka karya kafurai da kafirci gaba ɗaya. Waɗanda suke da burin irin wannan, Allah kai maganin su. Irin waɗannan mutane Allah kai mana maganin su. Allah ka kare musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah ka kare mutuncin mu, Allah ka kare annabin mu. Allah maɗaukin sarki ka taimake mu, ka kashe mu akan musulunci, ka tashe mu a cikin musulunci, ka tashe mu a tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tashe mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sahabbai da salihan bayi. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka taimaki musulunci. Duk wanda yake da nufin sharri ga musulunci da musulmai, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka yi mana maganin su gaba ɗaya. Daga ƙarshe nake ba da shawarar cewa a ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka, wannan tasha ta duniyar mu a yau, da kuma waccan tashar tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Insha Allah akwai shirye-shirye, ba za mu gushe ba. Muna kare manzan Allah, muna faɗar falalan manzan Allah. Mu burin mu kenan da akwai shirin da muke yi na falalar salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun yi wasu shirye-shirye a cikin wannan a waccan tashar tamu. To insha Allah anan ma akwai shirye-shirye. Za mu ci gaba da faɗin falalan manzan Allah don mu ƙara ƙaunarsa,
da faɗin falalar salatinsa da falalolin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara jin kimarsa da kare me duk wani wanda zai taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna muku fatan alkhairi, Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.